ni dai sata dai na riga na san ba zan iya sata ba amma duk inda kuɗi yake zan je in yi maka dole ne kawai a inda za a ce wai ni na gama makaranta na gama university har yanzu in zauna ina roƙon kuɗi a'a wallahi duk inda kuɗi yake zan je in yi maka wannan abu ne na gaji da irinsa ban sai ta ina take ko ban san ma ta inda zan yi ba kai mono abu mana dala kai kana bata lokaci toto ni wannan yana mai sau yana nan yana so ya buga kaka amma kai kuma ka kika yi wannan ka yi da sorijo sake ci kudi si ko ci kudi si yo saka shi kudi si da mai kudi mai talaka da mai rogo kai surun dinga yi waka dan Allah ku bari mini mata na piriri ka duka ne ku zai iya waka bunu talaka da mai roko dan Allah ku bari mini mata na tiririri sakaci to ka basi haka to kai ka sakudi no ne yauna asa naira 50 ne so ko to ina suwa naira 50 ne ka sa ko to naira 50 to sa si mu gani oya yana 50 bata si ba sake yi kuma ki sake yi kuma bata si ba abu ya fita sake yi kuma to sake yi kuma wallahi kun ga kuma wayo fa ba wayo bane sake yi kuma ba wayo bane sake yi kuma ani na da ka gani ko to sake yi kuma ka sare gasi wannan kudin kin yana na yansu kin sa sakaci karki sa abu na da fita fa ki rike shi sosai ba ki rike shi sosai okay siki kudi ba ki si wannan ba kuna uba ya ka ya fita ka to ba kai ne a ce ka sa daidai wurin da abun zai ba ka ce kana sa to ba ne ka ce mun sa bane na saka ni ne na sai za ga miki ni ba san ga miki ba to kai kuma ina da wani kudi saka ka sa double kai naira 100 kai ina da wani kai naira 100 to sakaci kai naira 100 mun da mai kudi da fi naira 100 a cikin ni yau suna kwashe a baka sanji ne a baka sanji a'a ni naira 100 ma naira 100 to ka ko bari mini mata ka kawo no kudi mun piririri sake sa naira 100 ne naira 100 ne sake sa sai ki ci baba kudi yau fa to saka sa ka gyara shi da kyau kan gani ai na cire hannu samuno to kin dana da kyau saka shi bai shi ba a'a an goma kawai ki sai gida ɗan yaro ba ni ban yadda ba ɗan yaro ba na yadda wannan to bari a sake miki ka karba ka yi ni ne to ni sake ina kudi ki basi mana ina kudi ki kawo kudi din ni dan idoma nan wallahi waye yake yi ki kawo kudi din ina idoma da wayo oh kina da wani kuma muna da aikin kirki sakaci ba sakashi ba sakasi ba sakasi ba sakasi ba sakasi ba saka yawa ka rike shi sosai ba sakasi saka ba mu ki kara wani kudi kuma a baki wani kudi wallahi ku ban kudi na sai ba mu so a'a ni ba ki da kisa da kai ki ba ba ce ko dan yarba ya iya wannan abu wallahi bai iya ba shi ma ni ku bani to sai ya tukuno zan mu yi shawara akwai wani so mu yi shawara mana a'a ko ku ce wani zan ci kudi kuma zan ci ba haka ne wani tayi tana yi sai ta kawo kudi da yawa sai ta zo ta sa juna kare to ka je gidan mu no ta sa 10,000 kuma ta ci 30,000 dan Allah ka je gida ka kawo kudi ka in kin sa da yawa saki ci da yawa zai ki zo nan tsaya akwai kudin da zai kamata ma je sai abinci bari je dauka saki je kawo shi jo saki kibino no bana so police ga mu a baya sa saboda kin san muna ta waje ni ce ganin wane ne
Ba sai ka fito ka gani ba. Ta saka su gani. Oh, ka zama ba zan san gidanka bane. So dole so. Lala ki hakuri fa. Ki hakuri. Ba ni ne ba fa, matana yana siki fa dala. Ina da matanka. Wani irin cin mutunci ne haka? Saki fa kudi na nake nema, kudi na nake so. Ku je kun dauki kudi na ku je kun buga wani buran uwan caci da ba san kanshi ba. To wallahi ni kudi na nake so ba matanka ba kowaye a ciki zan shiga cikin ɗakin nan. Saka. Duk inda kudi na yake kawai ni wallahi ka fito min da kudi na. Sai kai ka wani abokina dan dai doma. Sine sai mana wai mu miki wayo mu kwasa miki kudi. Oh, kun ga wawuya. To kai hakuri mana. Tana gashi bana so ka yi hudiya fa. Ni ita nake son ta. Ita nake son ta ba wani dan idoma ba kai na sani. Kai hakuri mana. Kai ka gudu kana ce ko ba zan san gidanka bane. Ni na saka ina. Ba muna sasa di mu kai kina ya hakuri mana. Ke mugu ne fa. To wallahi yanzu sai ka kai gidan idoma din nan. In matana. Kai gidan dan idoma din nan. Matan gwari ne na rafa. In ta fito in sata kai sai kini ko banza. Matan gwari ta kai ni masifa. To ko kwantu da hankalin ku mana san kai ka wurin dan gwari mana ame dan idoma mana. Ina jiran ka. Ki bari su ga fito mana. Ha? Kuma wallahi ihu ta shi ta fito waje ba ko. To kai hakuri don. To shike. Ka ganin wannan shata shi mutumin yana so ya fi. Ko ko famu. Ha? Kana ganin ka baka boye a cikin daki ne? Ba san bude ba kuma. Wallahi sai ka fito waje. Ni ne na sata miki kudi ne saka cewa in zo bude ko. To ba kai na sani ba? Ba san bude ba. Ka fito waje fa. Ka sanya ina ni. Gidan wancan bai rabe ne ban sani ba dama na riga na san halin shi macuci ne kama shi ya biya ki kudin ki yanzu nan kama shi ya biya ki kudin ki na riga na san halin menene ne haka ina kudi na wane kudin kai da dan yarba kuna ganin kaman za ku cinye mun kudi ne to wallahi ƙaryan ku a'a wallahi ba ku isa ba kudi na yanzu baka ban kudi na ba ai sai kasa ta fito ni tuntuni ina ta gaya ma dan yarbawa aberiku ya ce a'a ni ina ruwana ni dan yarbawa ne za ka rike fa shine yayi gudu da kudi din ka sani mutanen yarbawa suna da cuce sosai ba wani dan yarbawa wannan cikin ka da yake haka sai na bude shi na fitar da kudi na a cikin cikin kaki yadda kama shi karki yadda ya aje bude wannan ƙwarya kama shi ya biya ki kudin ki na riga na ga miki gaskiya ko in kin bude wannan ciki kashi zai zuba miki a ciki to dama me kai da kudi na ba a cikin ya shiga ba sai na bude shi wallahi tallahi kudi na ciki sai ka biya ni kudi na ana cin kudi ne abinci ne kudi abinci ne da za ci ba zai ku je gidan dan yarbawa ba ku je ku same shi ba dan yarbawa ko dan ganga ne sai ya biya ni kudi na ba dan yarbawa ganga ma wallahi tallahi bai dole sai ya biya ku to in kuna so ma zan bi ku amma ina fita yanzu mata na za ta yi mun duka to ai ihu zai yi ta ji haka ne yake ko da yaushe karki yadda haka matana haka yake macuci ne matana har soja suna tsoron tafa to ni bare shi ya mana dala ba haka bane ku dinga tafi gidan dan Yorubawa zan zo same ku a wurin domin dan yi mata style kerita gane abun da yana faruwa amma ta san kana da fara mutane ba ni bane dan Yorubawa ne ni na bi shi a baya ne shiga zai iya yi dala ya kuri zan irga uku kai sauri ka fito mu tafi tare daya siya mana ku dai ina zuwa zan same ku to ma wannan mutumin yana bata lokaci ka san same ku mana dala kana wani sojoji suna tsoron matan ka ni ban yi kama da soja bane ya kuri ina zuwa
dala gafara dala magana banza bas lokacin da yani adi tana wuce kai ne ka sai mu mata ojoro mu sa ta sa kudi sai ta ci naira 2000 amma sai kariya ne take yi mu ba kai ne ka ce mu je mu dinga yin wasa din ba kai ka dinga yin wasa da ni ba wannan ba wasa bane wannan saka damfare mutum sai ka ce wasa kai ka ga mun da fara ne dama a sai kana cin kudi na da irin wannan a sai ku yarbawa ma ko zai maka waka kai dan goma wa munafiki har abada amin ni ne ka samu waka oloribu na sake ka oloribu na sake ka na ce oloribu be ka sake ni na de kato chiki ba ka sake ni na de kato ke kai si makato ni de chiki ba ka sake ni de ke kai si makato ni ne saka mari aboki bu guda biyu ne fa samu kese junumu fa mu kese junumu di zamu kese junumu fa kaga na juye kaya na yana gaba ka sani na yi ready domin ka sa abin da sai maka yanzu mene ka sa abin da sai maka yanzu me mati iko sai maka yanzu mati iko ko sai maka mati iko fa a sai zai maka karkuzu kenan to bari in tambaye ka wani magana ka sa bisiyo ni gaskiya ne fa na ji ne shine kuma sa kai fada da ni ka ga mutum maza ni da kai ba mu sa bisiyo ba sai mu zo kese mu sai mu kese junumu dala mu ta mu cikin mutum mu gudu ba kare su ne mu kuma samu dinga canja kayan mu dala mu tafi dala mai satai an mutu mai ba ba bisiyo mu samu ne ma bisiyo kan mu zai mu ne mama da haba zai mu mutu da yunwa ne Sai